Assalamu alaikum. My name is Zuwairatu Ahmed. I'm Human Resource and Administrative Manager of Zaktak Travel and Tour. We have Ramadan packages and non-Ramadan packages. But because we are in the month of Ramadan, so we are giving to the public Ramadan packages, including visa with insurance, flight tickets, hotel accommodation, ziyara, and internal transport to take you in and out Medina and Mecca. And also, we are giving food, free COVID tests. We have other surprises in stock for our clients. We want to make this Umrah a peaceful and easy Umrah for you, in which you will enjoy your spiritual journey. Yau ne rana na tara da tafsirin malam ya yi mana bayani ne akan suratul munafiqin. Suratul munafiqin sura ce da ke da aya 11 kuma madaniya ce. To ita suratul munafiqin yawanci dai malamai na cewa ta sauka ne kan ainihin munafikan Madina wanda yake an ce akalla sun kai mutum 72. wanda yake shugabansu shine Abdullahi ibn Ubay bin Salul, wanda yake har Allah subhanahu wataala yana cewa wa iza ra'aytum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma' liqawlihim ka'annahum khushubun musannada yahsibuna kulla sayatin alaihim humul adu fazarum qatalahum Allah anna yufakun. Wayannan mutane sune munafikai kamar irin su Jadd ibn Qais da kuma Mat'ab ibn Qushayr da kuma Abdullah ibn Ubay, sune ainihin manyan munafikai wanda suran nan ta sauka kansu tana bayyanar ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin adawan da ke tare da su. In sun zo gaban manzo Allah su ce su mu'mine ne, in suka wuce kuma su ce su ba mu'mine bane. Akwai cikin suratul Tauba har Allah na ce ma manzo Allah istaghfir lahum aw la tastaghfir in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allah lahum. In kai musu musu gafara, Allah dai ba ruwan shi, ba zai musu gafara ba. Ko da zaka ma ne musu gafara so 70, Allah ba zai yarda da haka ba. To yawancin Laraba in suna son su kai abu iyaka sai su ce 70. To shine har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi da na san cewa in nayi yafi 70 din da Allah zai karba da nayi, saboda manzo Allah irin tausayawan da yake ma al'umman shi sallallahu alaihi wasallam. wannan sura ya sauka ne saboda wani ana ce mishi Abdullahi bin Ubay dan Salul da shi da mabiyansa. Ya Abdullahi bin Ubay dan Salul nan shi mutum ne da ya zama kai ne na munawuci, kai ne na kawuci, shugaba ne na munawuci da cutar da shi da jama'ansa. ina cikin wannan hali ne har yabar duniya. illa Allah ya tabbata wannan aya saboda shi da jama'ansa. Allah zai zaji haka munafiquna, ya Rasulullah, idan munafikai sun zo maka sukan ce maka kai mazan Allah ne. Sun zo kuma mazan Allah zai mazan Allah, sun
amma imani da Allah a baki ne ba zuciya ba ne. Imani kuma na hakika zuciyarka ya baka Allah, halin kuma baka Allah. Amma suna sunan baki ne ba Allah cikin zuciya. Ina da ke zai aka nuna da kuna zamuna kuma biyanka suka ce sun shaida kai manzo Allah ne. Allah ya sani kai manzon sa ne. Allah ya shaida cewa ne munafukan nan ƙarya suke yi domin ba a zuciyarsu. Ka san Allah da zuciyanka, ka san Allah da bakinka. To shi ne yake amfani. Ka san Allah zuciya, ka sani da baki ya hancinka ya faɗi. Gabobinka kuma yana aiki, gabobinka yana aiki. Abinda Allah ce kai da gabobinka kana yi. Amma ka san Allah a zuciyanka, bakinka kuma ya san Allah. Amma abinda Allah ya ce kai ba ka yi. Da gabobinka ka zama kamar wa, ka zama kamar Iblis. Iblis ya san Allah, ya burji da Allah, amma Allah ya ce rika da ce bai yi. Allah ya ce rika da wanda ka zane da nufi ba shi ba. To ka san Allah da zuciya. Shi ne Allah ta ce wai kunu na bi amsin na fiye ma zai tafi kulubi ne. Suna bari da harshen su abin da bai shiga zuciyarsu ba Allah. Ga burji da Allah ka tabbatar da shi, hankali ma tabbatar da shi. Kai aiki kuma da rukunin da Allah ya ce a yi, to ka cika ke. Amma ka san Allah a zuci da baki, ka san Allah abinda Allah ce ka yi ba kai ba. Kai da shaidan ai kun zama daya. Shi ma ya san Allah shaidan ya burji da Allah, amma Allah ya hori da ya hori ba. Allah ya kiyaye. haka kuma a yau rana na tara malam ya shiga har cikin suratul taghabun, wanda suratul taghabun sura ce da ke da ayoyi 18 kuma madaniya ce. Kuma suratul taghabun tana ɗaya daga cikin surorin alkur'ani kowa ya sani guda 114 114. To suran munafiqin ita ce sura na 63. To tun da sura na 63 ta sauka, daga nan sahabbai suka ga cewa sai Allah ya saukar da kuma suratul taghabun. Daga nan sai suka gane cewa an zo kan kamun ga, ma'ana iya rayuwar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi da su a duniya ya kai iyaka kenan. Shi yasa suratul taghabun suran kamun ga, wanda ake cewa ranar lahira Allah zai ma musulmai da ainihin arna, musulmai za su yi ma arna kamun ga, ma'ana za su yi musu auction. Auction shine mutum ne ya ci bashi, in har aka kai shi court kaga za a tattara dukiyansa duka a ba wanda ke bin shi. Ranar lahira Allah zai tattara abinda ya ije ma arna ya ba musulmai duka. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. بسم الله الرحمن الرحيم يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم ما في السماوات Allah ce abin da ke sama da abin da ke kasa duk suna tsarki Allah ne. Komi da Allah ya yi yana tsarki Allah ne. Isa nulillahi kasar mulari yake ne, ba wasu yi ba, wasu na yi suna yi ma bin sama wata ma bin da bisa nulillahi suna tsarki Allah. Wani mishe ne na isa nuna alhamdulillah ina da kuma da yawa haka Allah ya ce. Komi na tsarki Allah ne. Sarauta daga Allah, godiya daga Allah.
Allah mai iko ne komai duka هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير والذي shi zai sarki wannan da خلقكم ya halice ku فمنكم كافر faminkum kafirun kafirun wanda ya zama an ne wa minkum ina daga shakin ku ba duka ba duka ba ne kafiri da ya halice ku kafirun wanda ya zama ya kunshe ma Allah wa minkum yana daga shakin ku ku mutane da na halitta ji Allah ومنكم مؤمن muminin kuma wanda ya ba Allah gaskiya ina daga shakin ku mutane والله بصير والله بصير Allah والله بصير Allah masani ne بما تعملون billazi ta'maluna wa bil aikata ko bi amalikum da ayyukum idan ma mazariya ko mausuliya خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير خلق السماوات Allah ya ji samai والأرض da ƙasa بالحق amma da gaskiya وصوركم Allah ya suranta ku فأحسن صوركم ya kyautata suran mutane وإليه المصير makomin kowa ya tabbata zuwa ga Allah يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون والله عليم بذات الصدور يعلم ما في السماوات Allah yana sanin abin da ke sama duka والأرض da abin da ke ƙasa ويعلم ما تسرون abin da ke goye Allah ya sani وما تعلنون da abin da ke bayyana Allah ya sani والله عليم والله عليم Allah masani ne بذات الصدور da abin da ke cikin zukatan kowa ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم ألم يأتكم نبأ الذين كفروا istifamiya taubiya ko lil inkari istifamin da na taubihi ne ko na inkari alam yajikum na ba'ul ladina min qablikum labarin jama'an da ke gaban ku bai zo muku ba ai ya zo muku labarin jama'an da ke gaban ku ai ya zo muku istifamiya ta taubiya وذاقوا وبال أمرهم wa za ku zuddadani وبال أمرهم dubara musiba shine mugun hali na karkon labarin su dunnan da nishi ولهم عذاب أليم azaba alim mai radadi لهم ya tafi daga ni ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدي 'yan uwa masu kallon mu har yanzu dai kuna kallon mu kan wannan shirin namu na ainihin azumin watan Ramadan wanda ke zuwa muku nan daga nan Hausa Television. Insha Allah ku visit mu kan website mu www.hausatelevision.com, kuma muna kan YouTube, muna kan Facebook, muna kan Instagram, muna kan Twitter, duka kun iya ku neme mu Hausa Television. Hausa Television naku ne, ku ci gaba da bibiyar mu, mun gode.